Kimi na ina za mu je ne ya fa mun janyo mu kan gari ba baki wurin shawun makaratan nan za mu je. To mu je. Na zuwa na kuma da faman sauki. Wurin shawun makaratan can za mu je mu ji labari. Makaratan na kun jawo ne. Ku je mana ku da wurin abokai na zuwa ne. Wurin shawun makaratan can za mu je. To mu ƙarasa mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam yau kai ne alwana haka. Ya me yake tafi da ku ne haka? Ko an zo ɗiban labarin ne ne kamar yadda aka saba. Kun yi sa'a yau kun tarar da ni wannan karamin littafin ne dai nake duba. Da wannan tun na kakana na tara ne ma. Tun da ya tafi ban mun shi yadda ba fata. Kun tuno min wannan zuwan naku sai ya tuno min da wani lokaci can a ƙauyenmu. Akwai wata ƙatuwar bishiya. To saboda tsabar girman bishiyar nan masu wannan abun nan yama ake ce musu makera. To makera ne suke zaune a bishiyar. Suna da yawa sosai ba, amma wani bai san inda wani yake ba ma. Wani bai san wani ba ma. Wani bai taba ganin wani ba, kamar ka sani wani bai taba ganin wani ba. A ƙasan bishiyar suke aiki. Haka suke a gurin nan. To shehu ai mu ma a garin mu a ƙauyen mu akwai wani da ya zo wucewa tsabar girman shi sai da sati bai wuce ta garin mu. Kai yaro wannan maganar ta ku anya ba ƙarya bace ba. To wai idan ma gaskiya ne maganar nan taka to a ina zan ina yake soka shi kan wannan biyar da ka ba mu labari ne haka ne fa an yi haka. Na sani kuwa don ya taɓa sauka ma sau biyu a kan idona. Wait masu kallon mu, kar ku manta ku wuce, ku yi haƙuri ku danna mana subscribe. Za ku ga ya nuno alamar ja, da ka taɓa jan ya wuce sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin bidiyoyinmu. Ku neme mu a YouTube channel ɗinmu mai suna ASD Khan TV. Mun gode, I love you masoya.